soyayyar ki ta zagaje mina kiji da wai ni ba za na rife ba kauna ce ta hada mana suna Laila da Majnun ba mu rabe ba zo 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 ni soyayya bar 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 kar mi jayayya ni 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 dai na shirya san kyare walla ban basa ba alƙawarin ki bana sauke ba duk wahala ni ba za na guje ba Zuciyata sai kai tauraron rayuwata saman kafure nake wa mata dan Allah kar ka bani rata iya wuya tare za mu huta kin kai da ni wannan zan ji gata hash wash kash soyayya kamar ni ababa yayin da ka ya canja